dama na san ba so na yake ba, so kawai yake na faɗi gaskiya na ji kunya, shi kuma ya sami hanyar wulakanta ni. Gashi yanzu daga faɗar gaskiya har ya yi tafiyarsa baya ko tunawa da ni. Tunanin da take ta yi a cikin ranta kenan, sai kiransa ya shigo. Tana ɗagawa ta ce, ya aka yi? Ni kike cewa ya aka yi? Saboda kin samu na kira ki kin kai kara ta gun mama ko? Ni ban kai karanka ba, kuma ni bata karasa ba ya tsai da ita ya ce, ya isa, gidan Maryam dai sai kin dawo. Zara'u tana zuwa gidan Maryam suka rungume juna suna dariya. Maryam ta ce, wallahi Zara'u kin yi matukar bani mamaki, ke kuwa me ya kai ki yin irin wannan hauka haka? Wallahi ni tunda nake ban taba jin mace irin ki ba. Kina son mutum amma ki saki kanki da kanki. Zara'u ta ce, ke dai mu bar wannan maganar mu yi abin da ya kawo ni. Kin ji wai gobe zan koma ko? Gashi ni kuma ban gama da wannan mara mutuncin ba. Wa kenan? Maryam ta tambaye ta. Naja'atu mana, dan ni yanzu ba ni da matsala sai ta Naja. Yanzu ya kike ganin zan yi? Bana so mu tafi na bar baya da kora. Maryam ta ce, don Allah Zara'u ki bar maganar Naja. Ni a gani na yaya ba zai taɓa auren Naja ba. Ba dama rashin ki ne zai sa shi aurenta. To yanzu kuma tunda kin komo ai kenan. Maganar aurensa da ita ta tashi har abada. Zara'u ta ce, ba shi kenan ba, ko a jiya sai da ya daɗa faɗan min ya ce shi sun gama magana da ita, sai kuma maganar iyayensu. Maryam ta ce, duk abin da zaki ba shi da wani amfani, gara ki je daga can ki gwada basirarki ko zai fasa, tunda dai yana son ki. Zara'u ta ce, me kike nufi? Ina nufin a matsayinki na ƴa mace kika sami wanda yake son ki, da wannan damar zaki yi amfani ki ja hankalinsa na wajen kyautata masa da kula da shi, har ya manta da wata Naja wadda ni ban ma yarda yana son ta ba. Ita dai Zara'u bata kuma magana ba don ta rasa abin da za ta ce. Maryam ne ta yi ta mata nasiha, tana bata shawarwari, da haka har kusan magariba. Daga ƙarshe suka rabu suna yi wa juna saduwar alkhairi. Ana sallar magariba Zara'u ta koma gida. Tana zuwa ta yi wanka ta yi sallah magariba, sannan ta soma haɗa kayanta kamar yadda mama ta umarce ta. Washe gari kuwa tun asuba suka shirya. Abba ya yi wa Zara'u faɗa sosai da nasiha. Karfe 6:00 jirgin su ya tashi. Saira kuwa duk wanda ya gan shi a wannan ranar ya san yana cikin farin ciki. Ya je ya sanarwa da maman Nusaiba zuwansu, ya kai mata kayan da za ta dafa musu. Ta yi masa faɗa akan don me zai kawo mata kayan da za ta dafa musu. Ta ce sai dai ya koma da shi, ita tana da abin da za ta dafa musu. Shi kuwa hakuri yayi ta bata, da kyar ta karɓa. Yayi godiya, yayi wasu Nusaiba kyauta kamar yadda ya saba in dai ya shiga gidansu ko su suka je suka gaishe shi, tun mamansu tana hana su karɓa har ta rabu da su. Su Zara'u da suka shiga unguwar, Zara'u ji ta yi wani daɗi ya cika mata zuciya. Lokacin da ta hango gidanta bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Ana buɗe musu gate suka yi ido hudu da mai gadi. Ta watsa masa wata muguwar harara. A zuciyarta kuma dariya take yi masa, saboda ta ga fuskarsa ta koma kamar ba shi ba. Idan ba kyakkyawar sani kai masa ba, babu ta yadda za a yi ka gane shi. Suna shiga gidan kamar an watsa musu turaren kamshi. Ta ko ina kamshi ne ke tashi kamar kamfanin turare. Gida ya ɗau gyara, kai kace yanzu aka gama ginin gidan. Wani sabon fenti aka yi masa. Kai gaskiya gidan yayi kyau. Da mutum zai bude ido ya ganshi a cikin gidan nan, a ce masa ba a Najeriya yake ba, tsaf sai ya yarda, don kusan komai na gidan na kayan waje ne. A babban falo suka zauna bayan an kai kayanta ɗaki. Ba su daɗe ba sai ga maman Nusaiba ta zo da murnarta.
tana musu sannu da zuwa. Bayan sun ɗan gaggaisa, maman Nusaiba ta ce bari na je na sa a kawo muku abinci. Mama ta ce da kin bar shi mu ba daɗewa za mu yi ba. Maman Nusaiba ta ce ai dole ne ku ci abinci kafin ku tafi. Za ta yi magana kenan sai ga Saira nan ya yi sallama ya shigo falon bayan ya gai da kaka da mamansa ya yi wa maman Nusaiba godiya sannan ya shige ɗakinsa. Maman Nusaiba ta kawo musu abinci mai rai da lafiya kusan kala 5 da lemuka masu daɗi. Mama da kansu ta zuzuba musu abinci ta mika wa Zara'u ta ce ba za ta ci ba. Mama bata takura mata ba ta rabu da ita. Saira ya fito cikin kananan kaya ya yi masa kyau sosai. Kallo ɗaya Zara'u ta yi masa ta ɗauke kanta. Shi kuwa Saira bai ɗauke kansa daga kallonta ba har ya karaso wajen da suke. Ya zauna ya ja abinci da ya gani ajiye ya dubi mama ya ce mama na ci wannan babu mai shi. Mama ta dubi Zara'u ta ce ga mai shi nan baki ci. Ko shi ta yi? Ya faɗa yana jinsa gabansa yanayi mata wani kallo mai cike da sakonni da dama. Misalin karfe 3 na yamma suna gama kimtsawa sun sa Zara'u a gaba suna ta yi mata nasiha. Daga ƙarshe aka haɗa su gaba ɗaya suka yi musu nasiha da ba su shawarwari. Suna yin sallar la'asar suka yi musu sallama suka tafi. Saira ne ya kai su filin jirgi a mota. Suna zuwa ba su jima ba jirgin su ya tashi. Shi kuma kai tsaye ya wuce Mr. Biggs ya siyo musu abin da za su ci. Tana cikin ɗaki bata ji sallamarsa ba har ya shigo sai ji ta yi ya ce ba kya amsa sallama ko a hankali. Ta juyo ta kalle shi ta ce ni ban ji ba. Ya karaso kusa da ita ya ce meye kike yi? Ta bashi amsa a takaice babu komai. Yayi murmushi ya fita. Bayan sallar isha'i ya shigo ɗakinta. Tana zaune a kan sallaya tana addu'o'i. Ya zauna a bakin gado tana idarwa suka shafa tare. Ya dube ta ya ce me za mu ci ne ko kin koshi? Bata yi magana ba. Ya dube ta ya ce ki same ni a falo yanzu. Ya miƙe zai fice daga ɗakin sai da ya kusa fita sannan ta ce ni fa na koshi. Ya juyo ya kalle ta ya ce to ki zo ki zuba min. Ya fita. Ta bi shi da kallo a zuciyarta ta ce ga mutum har mutum sai mugun jin kai. Bata daɗe ba ta fito yana kwance akan kujera kamar bai ga zuwanta ba. Sai da ta gaji da tsayuwa sannan ta yi masa sallama ya amsa mata sannan ya tashi ya zauna ya nuna mata kayan abincin da ya zo da shi. Ta kalle shi za ta yi magana sai ta ga fuskar nan tasa a murtuke. Dole ta fasa ta yi shiru. Ya ce mata ki zuba mana ko ba ki gan shi ba ne. Sai da ta gama zubawa ta sa masa a gabansa sai shi ma ya miƙe ya zuba mata ya tura mata ya ce to bismillah kin san duk wanda zai zauna da ni dole ya ci abinci ko da ba mai cin abinci ba ne bare ke da na sanki da ci ɗazuma don ban yi niyyar kula ki ba ne yanzu kuwa ya zama dole ki ci ko na dura miki. Ta kalle shi kamar za ta yi magana sai ta fasa ta ja abinci ta soma ci. Duk da yunwar da take ji ba ta son cin komai. Har ya gama bata gama ba ya mike ya shiga cikin ɗakinsa ya yi wanka ya dawo da niyyar shiga ɗakinta. Yana zuwa ya ga ta rufe kofa. Ya yi murmushi ya koma ɗakinsa ya kwanta. Washe gari tun karfe 6 na safe ya fita yana ta yana da marasa lafiya kuma shi zai duba su. Ita kuwa Zara'u tana can tana gyaran ɗakinta bata fito ba sai wajen karfe 8:30 na safe. Ta shiga kicin sai ta yi musu ɗan abin da za su karya mai sauki sannan ta je ta yi wanka ta yi kwalliya ta fito. ɗakinsa ta hanga a rufe don haka ta tabbatar baya nan. Ta zauna ta ci
ta ci ta koshi sannan ta kira Maryam suka hau hirarsu. Karfe 10 daidai na safe Sarah ya dawo gida da saurinsa ya shiga ya yi wanka ya fito ya same ta a ɗakinta a zaune kanta a sunkuye. Ta ce da shi sannu da zuwa, shi ma ya amsa mata ke ma sannu da gida. Ya riko hannunta suka fita, ita dai binsa take a tsorace har suka zo babban falonsu. Ya ja kujera ya zauna sannan ya sake hannunta ya ce, Zuhura, kawo min abinci, yunwa nake ji. Jikinta a sanyaye ta ce, ai ban gama ba, sai dai na safe. Koma wanne ne a bani, yunwa nake ji. Nan da nan ta kawo masa. Bayan ya gama ci ya koma kan kujera ya zauna yana duba jarida. Zuwa ta yi za ta wuce ya ce, Zara'u. Ta ja ta tsaya ba tare da ta amsa ba, shi ma bai jira amsar ta ba. Ya ce, ina zaki? Ta kalle shi ta ce, wajen girki na zan je, idan kin gama ki same ni a ɗaki na, za mu yi wata magana da ke, kin ji? Ta ce to. Ta tafi. 11 ta kammala komai, ta jera musu abinci sannan ta je ta yi wanka ta yi kwalliya sannan ta tafi ɗakinsa wajen kiran da ya yi mata. Ta yi sallama ta shiga. Yana gaban madubi yana fesa turare da fara'arsa ya amsa mata, hakan kuma yanayi mata daɗi sosai. Ta tsaya a jikin gado ta ce, na kammala. Ya kalle ta cikin sakin fuska ya ce, to sannu da aiki. Ya karasa abin da yake yi ya dube ta ya ce, karaso mana, ga wurin zama. Ya nuna mata gefen gado. Ba musu ta je ta zauna, shi ma ya matsa kusa da ita ya zauna. Zara'u ya kira sunanta cikin nutsuwa ta amsa. Suka ɗago suka kalli juna. Kowannensu ya nutsu ya soma magana. Hakika Zara'u, dukkaninmu mun yi kuskure a zamanmu na farko, sai dai duk wanda ya yi wani abu ba daidai ba kuma ya san ya yi, to ana sa masa ran wata rana zai gyara. Don haka mu ma yanzu lokaci da muka yi kuskure ya wuce, gashi kuma lokacin gyaran ya zo. Don haka mu yi hakuri a tsakaninmu, mu gyara kurakuran da muka yi a baya, mu yi wa junanmu alkawarin zaman lafiya ko don mu faranta wa iyayenmu rai. Iya abin da zan faɗa kenan. Idan akwai abin da za ki faɗa, ki faɗa, kar ki cuci kanki. Ba na so ki ɓoye duk abin da ke damunki. A hankali ta soma magana. Duk abin da ka faɗa haka ne, amma ni gaskiya ka yi hakuri, ba zan iya zama da mutumin da baya sona ba. Don haka ka yi hakuri mu zauna na ɗan wani lokaci, daga baya sai mu. Bata karasa ba ya dakatar da ita ya ce, Zara'u, ke fa ba yarinya ba ce, ya kamata a ce kin fahimci menene so. Ko da yake ni da ke mun yi kokarin ɓoye son da muke yi wa junanmu. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya ce, ki yi hakuri Zara'u, ina son ki, son da ban taɓa yi wa kowa ba. Zara'u, na daɗe da son ki a zuciyata tun ranar da na ganki a wajen saukar ku, kuma nai sa'a Abba ya bani ki. Ban san ina son ki da yawa ba, sai da kika gudu kika bar ni. Na sha wuya Zara'u, na kasa komai banda tunaninki da tunanin yanda zan yi ki dawo ɗakinki. Da na ga abin ya fi ƙarfin tunani na sai na koma gaya wa Allah, don na san shi ne kaɗai wanda zai iya dawo min da ke. Don haka ki amince da abin da ya faru a baya. Ya yi shiru yana shafa gashin kansa. A hankali ta zame daga jikinsa ta durkusa a gabansa ta ce, ka yi hakuri yaya, ka yafe min laifin da na yi maka. In Allah ya yarda ba zan kuma ba. Ya riko hannunta ya dawo da ita jikinsa ya rungume ta ya ce, komai ya wuce, sai dai mu faɗa wa Allah ya ba mu mama da umma a daren yau. Babbar magana. Masu saurare, kar je ku manta fa, kuna sauraron daddaɗan labarin nan ne daga bakina ni dan Salma, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuma kada ku manta, muna cikin daddaɗan labarin nan ne mai suna ban sake ta ba, littafi na 8 kuma na ƙarshe da yardan Ubangiji. To fa labari ya canja salo.
waɗannan dai da suka tsani junan nasu gashi yau dai sun tare a gadau ɗaya, kuma har suna zancen da ya fi ƙarfi na. Mu dai je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta, shi kuwa ya daɗa rungume ta yana dariya, can kuma ta miƙe da sauri za ta fita, ya riƙe ta. Ina za ki? Ya tambaye ta. Kira na ake a waya, je ki dawo. Ta kalle shi ta ce, ka fito ga abinci can yana jiranka, rabu da shi, ya ce mata. Ta fita tana murmushi. Bayan sun gama cin abinci ya miƙa mata takarda da biro ya ce, ki rubuta duk abin da kike bukata. Ta bi shi da kallo ta ce, kamar me? Shi ma ya kalle ta ya ce, ko me kike so in dai bai fi ƙarfi na ba. Ta yi murmushi ta tashi ta koma ɗakinta ta rubuta ta kawo masa. Ta koma da sauri yana budewa ya so makarantawa kamar haka. Ina so ka ban soyayyarka, ina so ka bani kaunarka, ina so ka aminta da ni. Yana gamawa ya miƙe yana murmushi jin daɗi, ya nufi ɗakinta. Yana shiga da ya rungume ta yana ta sakar mata kiss. Ido na a rufe ta ko ina, sai da ta ga ba shi da niyyar dainawa ta gudu. Ya bi ta yana cewa da ita, ke fa kika ce na baki, ya kike amin, ke fa kika ce na baki. Ya rike ta yana cewa, kaɗan zan baki, zan ajiye sauran. Ta kama ta bi shi ta fara ba shi hakuri. Suna dariya da kyar ta samu ta gudu a wannan ranar. A haka suka yi ne suna manne da juna. A daren ranar Muhammad ya nuna wa Zuhura zunzurutun soyayyarsa da yake yi mata, kuma ya nuna mata kewarta da ya yi. Washe gari hana ta komai ya yi, sai shi yake yi. Shi ya haɗa musu breakfast, ya bata magani ta sha ta kwanta, sannan shi ma ya samu ya yi wanka. A gurguje ya je asibitinsa ya ɗan duba marasa lafiya ya dawo gida. Ita kuwa Zara'u a lokacin da ta tashi sai ta shiga kicin don saboda ta haɗa musu abincin rana. Shi kuwa Sera daga zuwan shi ya yi sanda ya biyo ta cikin kicin ɗin don ya ga abin da ke faruwa. Ya karaso inda take, ya dube ta ya ce, ba na ce karki shiga kicin ba. Ta ɗago kai ta dube shi za ta yi magana, sai ta ga fuskar nan ba wasa. Ta sunkuyar da kai kasa ta ce, ka yi hakuri, gani na yi zan iya, don za ki iya, ba ni na ce a bari ba. Ka yi hakuri, ta ce da shi. Sannan ya saki fuskar ya ce, kin gama ko da saura? Na gama, kwashewa kawai zan yi. To maza ki zuba min na ba wa baba mai gadi. Da sauri ta ɗaga ta kalle shi ta ce, ni gaskiya ban yi da shi ba. Akan me? Ba komai, to a zuba masa. Haushi ne ya kama ta. Ta ajiye kulan ta fita. Shi ya kwashe abincin ya rufe mata kicin ɗin, sannan ya nufi inda take. Tana cikin ɗakinta tana kuka ya shiga. Ta ɗauka zai mata masifa kamar da, sai ta ga ya haƙince yana share mata hawaye. Ki yi shiru don Allah, bana son kukan nan. Ki yi hakuri, ki taimakawa mai gadin nan, yana buƙatar taimako. Ba shi da kowa a garin nan sai mu. Shi ne bayan tashiwansa daga asibiti yake bani labarinsa. Da shi mutumin ne mai rufin yake faɗa min, shi mutum ne mai rufin asiri a ƙauyensu. Yana da matarsa ɗaya da yaransu 5. Ya sayi da kadararsa da komai nasa, sai ya zubo su a mota da niyyar ya zo nan don ya samu wani ɗan kasuwanci ya yi. To akan hanyarsu ta zuwa nan suka yi hatsari. Matarsa da yaransa duk suka mutu. Shi ma da kyar ya tsira. A asibiti ya karasa warkewa. Bayan ya sami sauki, shine ya bani labarinsa. Kin ji dalilin na ɗaukarsa aiki, kuma nake tausaya masa. Cikin damuwa Zara'u ta ce, duk da waɗannan zantukan
karya ya duka waɗannan zantukan na karya ne da yaudaran ka yake so yayi. To wallahi duk abin da ya faɗa maka karya yake yi. Yanzu haka ma wani mugun halin yayi a garin su aka koro shi, don haka ni ba ruwana da shi kuma ba zan taɓa tausaya masa ba tunda ya nuna min shi ba tsohon arziki ba ne. Ta juyo ta kalle shi ta ce, ka yi haƙuri yaya, ba zan iya bashi abin da na girka ba saboda na tsane shi. Sai ya ɗago ta ya zaunar da ita ya ce, in dai wannan ne ya wuce, zo mu je ki gyara wajen. Tun daga wannan ranar ba wanda ya kuma zancen mai gadi, kuma ba ta taɓa bashi abincinta ko da wasa ba. Mai gadi bai taɓa shigowa ba. Haka suka ci gaba da zaman su gwanin sha'awa kamar ba su ba. Idan ka gansu za su burge ka. Kullum Sera yana zuwa asibitinsa da sassafe ya dawo gida karfe 10. Zara'u ko sau ɗaya ba ta taɓa kiran ummanta ba a waya saboda tana tsoron faɗanta. Tana zaune a kan kujera ta kira ta bayan sun gama waya da su mama da kaka. Ta faɗa mata ta daɗe ba ta ɗauka ba, ita kuma ba ta daina kiran wayar ba har ta gaji ta ɗauka. Cikin faɗa ta ce, ya aka yi ne kike damuna da kira? Umma don Allah ki yi haƙuri, kiran ki kawai na yi mu gaisa kuma na baki haƙuri. Umma ta ce, ai ba ni zaki baiwa haƙuri ba, ko za a bayar, domin yanzu lokaci ne na rama abin da kika yi masa. Tun da zai auri mai son shi, kin ga ke ma sai ki ɗanɗani ɓacin rai da kika saka shi. Ita dai Zara'u shiru ta yi tana jin ta har ta gama, bata kuma cewa komai ba. Tana ji ta ce, idan Muhammad ya dawo ki ce ya kira ni, za mu yi magana da shi. Ta kashe ba tare da ta jira amsar da za ta bata ba. Zara'u kamar gunki haka ta zama saboda maganganun ummanta sun bata tsoro, don ba abin da ta tsana kamar Naja, ko sunanta ba ta son ji bare a ce za ta auri mijinta. Hakika ta yi kuskure. Yanzu meye mafita a gare ta? Wani guntun hawaye ne ya soma zubowa daga idanunta. Bata ankara ba sai ji ta yi ana share mata hawayen. Ta ɗago kai da sauri suka haɗa ido da shi. Ya zauna kusa da ita, ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta, ya ce, na daɗe a tsaye ina kallon ki, ban san da wa kike waya ba har ya ɓata miki rai, ya sa ki zubar da hawaye. Ki faɗa min waye. Ta sauko daga jikinsa ta koma kan kujera ta zauna kanta a kasa ta ce, da Umma muke waya. Ta ce, idan ka dawo ka kira ta a waya. Da sauri ya ciro wayarsa ya kira ta. Sai da suka gama sannan ya dawo wajen Zara'u ya ce, duk da ban san maganganun da ta gaya miki ba, amma na san ta yi miki maganar Naja ko? Ya kalle ta, ita ma shi take kallo ba tare da ta ce komai ba. Ya ci gaba da maganar da yake yi, saboda maganar Naja ta yi miki ko? To kwantar da hankalinki, in dai duk abin da ya faru a baya shiri ne kawai. Ya kwanshe labari tun farkon zuwansa wajenta har ƙarshen rabuwarsu ya gaya mata. Don haka ke kaɗai ce tawa. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, ka yi alkawari. Ya yi dariya ya ce, sai dai mu yi wa juna alkawari in kin yarda. Na yarda. Suka yi dariya suka yi wa juna alkawari. Zama ne ake yin sa mai daɗi tsakanin Zara'u da mijinta Muhammad, wato Sera. To mu ma Allah ya ba mu masoya na kwarai, masu kuma son mu tsakani da Allah. To dai mu je zuwa. Wata rana Zara'u ta tashi ba ta jin daɗin haka. Sera bai fita ko ina ba, yana zaune yana kula da ita. Sai bayan azahar ta ɗan ji daɗi har ta ci abinci. Washe gari ma haka ta tashi da zazzaɓi mai zafi. Hankalin Muhammad ya mugun tashi. Tana kwance a jikinsa kamar mai barci, shi kuwa yana
ta faman tofa mata addu'o'i. Daga shi har ita babu wanda ya kai komai bakinsa sai wajen azahar. Ta yi barci, shi kuma ya fita masallaci. Ya yi wajen karfe 3 ta tashi, amma kamar ba ta yi cuta ba. Ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana shirin fita, sai gashi ya shigo ɗakin. Zara'u ya kira sunanta a hankali, ta amsa. Ya karaso, ya rungume ta, ya ce, ya jikinki? Da sauki ta ce da shi. Ya riko hannunta suka fito falo. Ya ringa jera mata abin da ya siyo musu. Ya kama dariya, ya ce mata, yaya mu nawa za mu ci duk waɗannan abubuwa, ni da ke kawai? Ya faɗa yana dariya. Haka suka zauna suka ci gaba da hira. Saira yana ba ta labari na ban dariya, tana ta dariya. Washe gari, abin mamaki, sai gashi ta tashi da wani zazzaɓi da ya fi na kullum. Hankalin Saira ya kara tashi. Haka ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Ya shige da ita ofis ɗinsa, ya soma yi mata gwaje-gwaje. Sakamakon da ya gani ya sa shi matukar farin ciki. Ita kuwa Zara'u ta san tana da ciki, amma sai ta ki sanar da shi. Akan gadon da aka yi mata gwajin ta yi barci har sai da azahar ta yi, sannan ta farka. Suka koma gida. Tun daga wannan rana Zara'u take samun wata sabuwar kulawa daga wajen mijinta. Ita har tausayi yake bata, ganin yadda yake yin nan da ita. Daga ta yi motsi zai ce mai yake damunta. A ƙarshe ma komai nasa ya bari ya koma wajenta. Yana matukar kula da ita. A haka har cikinta ya kai wata 4. A lokacin ta samu sauki sosai. Komai da kanta take yi, banda wanke-wanke da shara, wanda tuni mijinta ya sama mata mai aiki, wata 'yar dattijuwa. Wata rana Zara'u tana kwance a jikinsa, yana ba ta zuma. A lokacin yake gaya mata gobe zai je Kano in Allah ya yarda. To, ban gane ba fa. Me ke shirin faruwa haka? Tabdijan. Masu saurare, za ku ɗan min uzuri, za ku kuma yi min hakuri. Don wallahi page kusan 3 babu. To, bari dai in dai ci gaba da ɗauko muku labarin a haka, don gaskiya ban san ya zan yi ba, don kusan falle 2 babu. To kuma ban san ya za a yi ba. Bari dai mu ji daga inda za a tashi, don gaskiya an yi tsallake kusan fefa 3. Mu dai je zuwa. Duk yadda kaka ta kai da son a yi wa mai jego wankan rumhu, amma fir Muhammad yake yarda. To mun bar baya sosai, don gashi kuwa har ta haifu. Ya ce shi ba za a yi wa matarsa wankan tsohuwar al'ada ba. Al'adan da suka rike shi da muhimmanci, ba duk bidi'a ba ne. Daga ƙarshe ma ya koma shi ne mai kula da ita, da ya yi mata komai wanda mai jego take bukata. Har ita kanta Zara'un da kakan suna mamakin yadda aka ya iya. Ita kuma kakan dole ta hakura ta kula da jaririn da ya yi masa wanka. Daɗin wasu abubuwan da Zara'u take bukata, wanda dole sai mace 'yar uwarta ce za ta yi mata. Ranar suna aka sa wa yaro sunan kakansa, wato mahaifin Zara'u, suke kiransa da Khalifa. Mai jego da jaririn sun sha gata, kowa da abin da yake kawo musu idan ya zo barka. Haka ma Muhammad ya yi matukar rawar gani, don har sai da Zara'u ta sa shi a gaba, tana roƙonsa kayayyakin da yake ta faman siyowa sun yi yawa. Ya isa haka, domin duk fita sai ya taho da wani abu nata ko na jaririnta. An sha rigima da Saira wajen tafiya da Zara'u gida don ta yi 40 a can. Ita mama ta ce dole sai an tafi da ita gidan. Shi kuma Saira ya ce lallai shi ba
shi a bar masa matarsa, don duk abin da za a yi mata ai shi ma zai iya yi mata. Amma mama ta ki yarda, ta kafe akan sai an tafi da Zara'u gida. Muhammad ba shi da yadda zai yi, haka aka yi masa dole ba dan ya so ba, aka tafi da Zara'u gida. Ya yi fushinsa ya gama, daga ƙarshe ya sauko ya haƙura. A haka har su Zara'u suka yi kwana 40 da haifuwa, kuma a ranar aka ce za a mayar da Zara'u ɗakinta. Daga shi Saira har ita Zara'un suna cikin tsananin farin cikin jin wannan farin labarin. Haka kuwa aka shirya aka mayar da Zara'u gidanta, inda su kaka suka kara yi musu nasiha da ba ta shawarwari, suka yi mata sallama suka tafi. Sai da kowa ya gama tafiya sannan Saira ya shigo gidan, fuskarsa a sake. Daga ganinsa ka san yana cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Zara'u tana hango shi ta miƙe, ta tafi da gudu ta faɗa jikinsa ta rungume shi. Shi ma ya rungume ta, kama kirjinsa ta yi cikin farin ciki, suka kama dariya. Saira ya ce, ai Zara'u, da har na yanke hukuncin da an kara kwana ɗaya da na yi wani sabon auren, domin na takuru da yawa, ina cikin kewarki. Zara'u ta saka kara ta ce, tabdijam, ai kuwa sai ka fasa, domin gani na dawo gare ka. Kai ɗin nawa ne ni kaɗai, ba zan taɓa yarda wata ta shiga tsakaninmu ba har ta kwace min kai. Suka kara saka dariya ga baki ɗayansu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san suna cikin tsananin farin ciki da maraicin juna. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin tsantsar so da kaunar juna, da nunawa suna soyayya kamar su lashe junansu. Alhamdulillah, nan ne ƙarshen wannan littafi. Da fatan ya nishaɗantar kuma ya faɗakar. Sannan ina neman afuwa ga wanda ya ga wani kuskure a ciki karatuna. Ɗan adam ajizi ne, zai iya aikata kuskure, a ya sani ko bai sani ba. Da fatan za a yi mini uzuri. Sannan kofa ta a buɗe take wajen karɓar gyararku ko kuma nasiharku ko kuma shawarwarinku da kuma tambayoyinku, domin da bazarku mu makaranta muke taka rawa. Muna yi ne domin